Hours duk inda yake kuje ku nemi shi idan muku nemo shi ba kuma kuna cikin tashin hankali sanan ka kuma ta according to penal code din kasar nan idan har culprit ya gudu a hannun dan sanda to dan sanda shi zai canja madadinsa ko ku nemo shi ko ku zama madadinsa ko ku